kana dillali. Wallahi ni yar tasha ce sai in maka tashanci. Mu dillalan zamani ka'idan mu idan muka kama dalili kashe gida duran da zaka biya kuɗin haya ko kuɗin takalmi da yake bin samu. To yanda takalmin nan baya mutuwa mu ma haka Allah sun baya. Dan kana dillali. Jimna Hajat Tabi'u Lena Linnas Al-Antul Arfinhu gare ki me yace? Cewa yayi mun zo ne da magana gidaje da manyan motoci har da jirage. Ba jiragen sama ba abin da ya fi jirgin sama in ya zo mu muna da dalilin su. Dan kana dillali. Ga dai ganna a ɓoye gani gashi cikin layin zana a mutuwa zai. Wani gungun mutane ne masu nema cikin taskar Allah. Idan ka kira su da kura kyaci da gashi baka yi barna ba. Alƙur'an da na saka da na burmutsa miki wuka a makogoro. Ana neman wanda ya saci kayan mai unguwa to an gansu gasu nan. Bari dai mu bincike su tun daga sunayensu. Gwarama. Gwarama ƙarya kake gwarama. Raba-raba. Wannan raba-raba ne dukkansu abokanai na ne. Tabawa Allah ya isa. Idan wa'azi kake so kamun burin jan ka maka lasfika. Jamnas Film Production tare da haɗin gwiwar S-Bada Motion Pictures ke gabatar muku da Dan Kanadin Nari. Ni wai sai ki ce ine miki kallon soyayya. To bari miki kallon kiyayya. Je ki share mun ɗaki na yayi da tika kafin gidana. Ciao ban ta miki. Wannan ce na gyara mata ɗaki. Wallahi an yi kundume mai banza kundume mai wuce. Wallahi ka sake ta. Ko da ya amsa sunansa na dillali lamba ɗaya bai bushe ba sai da yayo cinikin abin da ya fi karfinsa. Shin ne dan kana ya sayo? Kai a kasuwa kaje ka tuta? A gurin wasu matasa na sai wannan tinkiya a Abasawa. To ba ta magana ne? Ku kyale ni zan faɗa na san inda suke. Dan fara ka akai tunda Allah ya gasa ya baka mutunci sai mu ku aure shi kenan kurun ku tafi. Dan kana dillali. Labari da kuma tsara shi Aminu Umar Muktar. Ki gaya masa da Larabci. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Muna fa tafiya a hanya tana tika. Hayam ina kallon ta. Shiryawa Sani Indomi. Jagoran shiri Algoni Ahmad. Gashi nan wannan shashashin da bai san mutuncin mutane ba. In ya tashi biyan kuɗin gida sai zo ya samu masu gida ya biya su kuɗi. Amma mu bai san da allowance mu ba. Ni a kasuwa nake. Yanzu kaga raba yanzu ka kawo advance. Yanzu a nan gurin wallahi ba abin da zan ɗauka kawai bin ka zan yi. Daukar nauyi Borno Empire Productions. Yo sa nawa na fitar. Sa bane wannan. Menene? Mara kaho ce billahi lazi ni kai na ka raba ni da bala'i kura ce. Jama'a garin ba kowa ne. Allah dan Allah dan Allah ka taimake ni. Dan Allah ka taimake ni. Kai saka mun yawo. Allah da san mare ka. Wallahi Allah. Ba da umarni Ilyasa Abdulmumin Tantiri.